kai jama'a wai ku zauna kula da mutum yanzu har da abokin kai kuɗi sai ka jira shi wai inda ina ban abu da Allah kai ina zuwa ka minti da Allah ku yan kuri maruka na tin sunan da Allah ka tai garaban ku can na ba ku da Allah jalal na shin jalal na wallahi ni na ka yan kuri jalal wallahi madibi na bai tantance maroki da abu to Allah ya sa ana ake ciki wallahi ka yan kuri na tai dan zalamu wasu dan maruka na yanzu mi annan da Allah sauri na kai ba mutum game da wai aure kana ka Allah wallahi haraji aure kana ka yawa Allah na mi kenan ga addinin musulunci bai yake bai da kyau Allah ina jin ka yanzu in kalli su mata kusan 100 na san ka aure me na yi ka yanzu da lissayin gara kai da salati 150 na kai bai yi ma ba ka yanzu kana nan duk har da ya tsari na kai sai kun rubuta sai na cike 300 ko ina shirya wallahi alaji ba bai ba da bai da kyau kai na fahimci tsallan ka kai dai tun da yan gidanku na cikin gidana shi na kaka tunanin cewa na ya kawo gari ta ba ni da kiki wallahi sai na rubuta alaji ni zaka ma ga ai tun wani ko kwadai kun ka sa min ga lalura ba a raga min ba haka na to ba alaji karo amina asiri inda suke da na za a je ta kai to ne kace amma magana kace kai mu azi ba ya tata ba kuma wallahi sai ta yasko ka gidan na da Allah kai hankali hello wannan rabu da zan shigo Abuja yanzu insha Allah bai da matsala alaji ni zan wuce ka wuce jala in Allah da kuma yanzu za ta hayo mashin ta ce ma can wallahi ba ta yiwuwa ya iska mutum bai wada ma gaskiya sai ya san akwai nashi gidan kai tun ma zan yi